And Daddy! Kakanka ya yesidi
Baba kaya yesidi, kaima sidi kache, ayara mugaeda abasidi, araya dade ya na shagale mushima, na gudi. Shamsu dogo dan sagaina Allahaji Shamsu maya emo Allahaji Sama'il dan sarki jikan sarki Allah ya biya ka tare da mamma ya biya ka tare da mamma ana gode kware ga bello marafa e Allahaji bello mai shagale mushima Allahaji bello Shefu da abuka aiki ba ya ga ga ya ji tau na sale na ngoro bana amanta bi kwanta gora ya ken hannu adani da sane dan goro ma dan dambe ayabu ga sane siji ya fadi ya gaza tashi ayabu ga tanki tanki ya fadi ya gaza tashi Shabu dila dan zuru ya fadi ya gaza tashi amaye na kanya bai jimraba aya fadi ya gaza tashi shima aya buge sani wara ya buge adamu wara aya buge umaru wara ya tahobi da fansa umaru na ga gwada kamat pipisi ledin dona Shamsuddini ena gode ga ali ali wa la ya wa la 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 amanta bi aya ke hannu na ibadan dani da sane dan guru ma dan dambe amanta be mu azadan be mu wandara sai ga horo sarkin dambe a lokacin yana wani jamus Ada shi da sane dan goro ma dan dambe Kaya ta labu aku bar horo ya wadi ya gaza tashi shima Sai na tashi na yi jawabi Adu ya kinda ya kashe soja dan sanda ka kan majikinka Adu ya kenda ya kashe horo koce tubale ya kamaje kensa Ayan dambin jamus sun yi mitin a dauko Alhaji Mamman a sai da ni gado a dan argungu bakin gida yayi pakin mun gaisa ana kiran ka can dodoru a sai bakiya bani shiga mota da na sai dodoru ana tafiya dodoru la'asara ta yi na hita hinin dambe Na tambayi shagon Buhari an ce shagon Buhari ya tare mota amma lissani ga ya tare mota a can ni gane shi dauke da kunshi sani